annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan zamanin ya zo malamai za su koma kama waɗansu karnuka waɗanda za su zo suna shinshina suna lallage a gidan masu kuɗi da masu mulki. Wana ga yadda malamai suke safa da marwa a gidan masu kuɗi, za ka gansu suna ƙoƙarin su yi gasa da masu kuɗin. Shi ma so yake sai sa riga irin ta mai kuɗi ko mai sarauta, ya hau mulki irin na mai sarauta. Malami yana farin ciki an masa naɗin sarauta a fada, to wa zai wa'azi? An naɗa maka sarauta, ina wa'azi kuma? An ga bidiya a fada za ka iya hanawa? Ka je gidan mai kuɗi kai ba so wake a baka, an ka ga barna za ka iya gyara kai? Kaga ba za ka iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malaman waɗannan zamani za a gansu da manya-manyan ciki, sun ci sun yi tulu, su ma suna sharan gumi na ƙoshi irin yadda masu duniya suke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau farashin ilimi ya koma ƙasa. Mai kuɗi shi zai kira mai ilimi ya zo gidansa ya ba shi ilimi ko ya sa shi wani aiki. Mai mulki shi zai kira mai ilimi ya zai duka a gaban mai mulki. Ana yi ko ba a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu. Idan muka duba, idan mai ilimi bai zubar da darajar iliminsa ba, za ka ga yadda ilimin yake ba da fa'ida. Gwargwadon rike darajar ilimin da ka yi, gwargwadon yadda zai ba da fa'ida kenan. Bari ba ku misali da mutane uku a ƙasar nan. Mu dauki na farko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji gare shi. Akwai mai kudin da ba girmama shi? Akwai mai mulkin da ba girmama shi? Menene dalilin shiriyar Malam Alhaji Amadu Cange lokacin da yake harkar safara na giya da sauransu? An ce kudi ya kawo malam, yace ga zakka, yace ba za mu karba ba. Ya faru kudinka kana nema ta hanyar haramun. Wannan sa Amadu Cange ya daina wannan harka na giya gaba daya, ya zo ya koma kasuwanci na halal. Inda kaga ya koma ga Allah, shi ma ya koma ga Allah. Malam yana shan addu'a, Amadu Cange yana shan addu'a. Makarantun da ya gina na daukan da'awa da ya yi a sakamakon wancan abin da malam ya yi masa yana da yawa a Kaduna. Kun gani? Da kudin sai karba ya shurufa. Yau wani malami ne zai wa'azi ya girgiza masu kudin nan, muddin kudin su kake ci, za ka yi girgiza su? Su suke ciyar da kai? Su suke saya maka mota? Su suke dinka maka riga? Su suke kai ka makka? Kaji malami yana fadanci a gidan mai kudi. Na ga wani malami ya je gidan wani ma'aikacin gwamnati, dan siyasa, ya sauka daga kujera, an ba shi wata kujerar. Malami ne ce na san dama haka za ta faru, saboda kai mutumin kirki ne, kana taimakon addini. Taimakon irin wannan malaman shine taimakon addini. Kiri-kiri, na san haka za ta faru, kai mutumin kirki ne, Allah ba zai barka haka ba. Akan me mukamin siyasa? Yaushe zai ga kuskurensa ya gyara mishi? Shi bai taimaki kansa ba, bai taimaki ɗan siyasa ɗin ba. Na biyunsu shi ne Sheikh Jafar Mahmud Adam, da ya rike mutuncin iliminsa. Ilimin ya yi tasiri ko bai ba? Yana yi. Na ukunsu shi ne Sheikh Albani na Zaria, da ya nisanci masu kuɗi, ya nisanci masu mulki,
ya dogara da kanshi, dukkansu guda ukun nan dogaro suke da kansu, iliminsu ya tasiri ko bai ba. Yau a Najeriya waɗannan guda ukun da suna kabari, akwai wanda yake da wani karatu a Najeriya wanda ya fi na waɗannan guda ukun da ke kabari daraja? Yau karatunka malam Mamun Gumi ne ko malam Jafar ko malam Albani, su ne karatun da za ka je su ratsa ka, ba iya karatun da yake ratsa ka ba, a'a ikhlasin da aka riƙe karatun da shi ne Allah ya sanya masa albarka yake shiganka ya maka aiki. Amma karatu ana hawa bari ana ihu ana abin da sauransu, tunda babu ikhlasi a ciki ba zai shiga zuciyarka ba. Jama'a wannan shine abu na shida. Farashin jahilci kuma zai taso, darajar ilimi ya yi ƙasa, daraja na jahilci kuma ko in ce farashi, don jahilci bai da daraja ai, farashin jahilci ya yi sama. Za a waye gari mutane ba sa jin kunyan jahilci, a ce mutum bai san addini ba, bai iya karatun ƙur'ani ba, bai san yadda ake sallah ba, bai san yadda ake ɗaukan azumi ba, bai san abubuwa na addini ba, amma yana raha, yana dariya, yana jin babu matsala. An kai zamanin ko ba kai ba? Da 'yan kasuwa ba sa fita kasuwa sai 10 zuwa 11, sai an je makaranta an ɗauko karatu. Ka yi ta ganin dattawa da littattafai a kan keke a ɗaure, ko mashin, zamanin mashin ana tafiya makaranta tukunna. Yanzu jahilcin da ake ƙoƙarin a yaƙe shi shine jahilcin naira, shine ake kowa na neman ya rabu da shi, kowa na son ya rabu da jahilcin naira. Menene jahilcin naira? Shine talauci aiko, shine talauci. Amma talaucin addini, talaucin rashin iya sallah bai damu mutane ba. Abu na 7, annabi sosai ya ce za a ga ana ƙawata masallatai, za a ga masallaci ya sha ado ya sha kwalliya, amma ba a ƙawata masallata ba, ba a ƙawata sallah ba. Wannan zamanin ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Za a ga masallaci an masa hidima, an kashe masa kuɗi, amma idan aka tada sallah